cutar ajali da sanya zuci ta faɗa wani yanayi. Kumin uzuri babu shi ba ni ba za na rayu ba. Jamila kenan. Abar ƙaunata. Assalamu alaikum. Yi waye wannan? Saurayi na ne. Saurayi ki gaya masa cewar da akwai kudin auren ki akan kudin aure na akan ki ba. Gaske da mun an maki ko da wani dan Allah malaka. Wallahi ban sani. Na rantse da Allah an sa mana rana auren mu. Kuma dan Allah ka yafi. Dan Allah. How dare you? Zaki ɗauko wani ki kawo shi nan gidan da manufar ciwon wai sauran ki. Ai na baka amsa, kuma yanzu me kake bukata? Allah wala ka kun wallahi musu. Kaga gwanina, ka kyale shi duk abin gwanina, haba gwanina. Dan Allah ka dawo, wallahi duk abin da yake faɗa ba gaskiya bane. To ai duk wannan kiran nasa da kike yi a banza. Don ma dawowa zai. Kuma me ma zaki da wannan talaka? Talakan a haka nake son shi kuma nake ƙaunar shi. Kuma ina faɗa maka shi zan aura. Okay. Wallahi bai isa ba. Wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya. To ni kuma wallahi ina so ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa soyayya da kai ba. Kina so na kuma kina dole ki ko kina so ma ki ko ba kya so wallahi sai an yi auren. To shikenan mu zuba. So cutar ajali in ya kama zuciya bayan fita sai dai uzuri ga wanda duka ya faɗa na yi nazari. Tsakani da Allah, fara-faran nan tun da na ajiye maka shi baka sha ba, yanzu ya za a ce wai mutum tun jiya kana wannan hali ka sha faro-faro ka sha magani abu ya gagara? Komai dai naka sai ka kawo ta wurin kai saboda Allah nayi ka sha to ko ɗan ruwa ne ba za ka sha ba? Wannan gaddama ta kamar mutanen farko wallahi. Mutum ki sha.
Alaikum salam. Ina kwana? Lafiya kana? Ba gajiya. Ban gane ki ba yarinya. Daga ina? Na san biki sanni ba, amma suna na Maradu. Ikon Allah, ki ce babban baƙuwa muka yi. Sannu da zuwa, ya mutan gidan naku? Lafiya ƙalau. Masha Allah. Wannan lafiya? Kin gan shi, tun jiya a haka ike a kwance. Na yi ya sha magani, kin ga magani nan da faro-faro a gabansa ya ki sha. To, subhanallah. Sannu Shu'aibu. Shu'aibu ka juyo mana. Yaya baƙuwa ta zo domin ka kuma ka juya baya. Ashe ke ma ina miki wannan gaddama? To kin ga, bari in tashin ba gobe. Wataƙila kya lallaɓa shi sha wannan maganin gayi nan. Kin ga? A in shiga ciki. Wataƙila ko ya karɓi ɗan faro-faron nan. Ki ba shi ki lallaɓa abin ya sha. Ya albarka. Sannu. Kai. Masha Allah, sannu. Sami yan nan. Gwanina. Sannu. Gwanina don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi duk abin da yake faɗa maka ba gaskiya ba ne domin ni ba na son shi. Ai ka san Mubarak yanda yake maƙaryaci ne, don Allah ka yi haƙuri ka juyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaibu, inna lillahi na shiga uku. Na'am. Menene? Me faru? Ya mutu. Me kika masa? In tafi in bar ɗan guda, in zan ta da gaya. Kin ga da mota na zo. Da ko mu je mu kai shi asibiti. To ina zuwa. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya za a ɗaga shi? Yaya za mu yi mu ɗaga shi? Bari na je mota. To. Shu'aibu, na shiga uku. Shu'aibu, la ilaha illallah Muhammadu. Yanzu wa zai kama min Shu'aibu ba kowa ne a gidan. Maryam, ƙawata. Ban sani yasa ba tun da aka sallamo Shu'aibu daga asibiti idan na kira shi ta waya baya ɗagawa. Wallahi na rasa wace irin zuciya ce da shi. Ban da baƙar zuciya irin ta Shu'aibu. Ki duba ki ga irin ƙoƙarin da kika yi a kan shi. Amma bai gani ba. Amma ai ba wani abu bane saboda ta dalili na ya kamu da wannan rashin lafiya. Haka ne. Amma duk da haka ki duba ki ga irin kuɗaɗen da kika kashe a kan shi. Maryam, kuɗi ba damuwa ta bane. Na kashewa wani wanda ba komai tsakanina da shi bare shi da nake so. Ai ina ganin ba wani abu bane. Ni dai yanzu ki faɗa min me mafita. Za ki duba ki ga me ya kamata a yi. Ai ni da tunanina shine kawai mu shirya mu je gidansu. Hakan ma ya yi daidai. Shikenan amma kafin mu je zan je gurin Baba Kande. Kin san ba na ɓoye mata komai. Zan je mu tattauna da ita sai in dawo. To shi kenan matsala.
dama haka kuka yi da shi? Yanzu me yasa to tun muna asibiti ba ki gaya min ba? Ai da ba za ta kai har yanzu wai ba a sulhunta wannan abu ba. Wannan ai shirme ne, ai ba a yin haka. A'a, to in ban da abin shi aibu, ya za a yi ya ce wani ba zai zo inda kike ba. Samartaka? Kina 'yan matanci? Ai budurwa allura cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka. Ba wanda zai kalle ki zan kaɗai ɗiya da ke haka ya ce babu wanda zai zo inda kike. A wannan ai shirme ne. Ai shirme ne wannan. Ai ba a haka. To kin san me nake so da ke? Yi haƙuri. Kin ga a daren nan ba sai gobe ba, a yau ɗin nan sai ya zo inda kike. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. A'a. Ina. Ai ba a yin haka. Ba komai. Ba komai. Ga shi mu za mu tashi. A gaida ikon Allah. To, har da wata wahala. To na gode kin ji? To zai ji insha Allah. Zai ji. Sai an ji. Allah sarki. Ba da ita da kawarta. Ikon Allah. Sai Allah sarki. Wallahi tallahi ta bani tausayi. Yarinya san kadai diya kamar wannan tana son kai kana mata wahala kana mata wulakanci. Ha ba, ga ta mai kirki ga nutsuwa. Ikon Allah ita ma kuma wannan kawar ta take ikon Allah. Wallahi sai ya zo ya same ni. Ai wannan shirme ne ikon Allah. Kai. A'a. Ya sai ma ka ce wai yarinya wanda ba zai zo wurin ta ba. Ai sai ka ji tsoron auren ta ba. Kaga wannan abu. To ba danda. Allah shi albarka. A in shiga zai zo isane ni. Ha ba jama'a. Babina. Ya kamata ka turo magabatanka saboda ba zai yiwu a ce mu canja soyayyar mu a kan hanya ba. To ke mun da abin cewa ga miki ana cinye soyayya a titi. Ni dai haka na ji mutane suna faɗa. Kuma abin da na ji suna faɗa ai da shi zan yi amfani. To, ai soyayyar gida ma ta fita titi ma daɗi da yawa. In ta gida ba ta da iyaka. Kuma titi tana da iyaka. To shi kenan. Kuma ina da wata matsala. Matsala kuma? Yi mana. To wace irin matsala? Saboda har yau ne ban zauna da wani naki ba, ko wani mommy ko abba ko kawu naki. Wallahi ka sa gabana ya faɗi. Domin kuwa in ina tare da kai ba na so in ji ka kira kalmar matsala. Wannan shine damuwarka? To ai gajen haƙuri ka yi, saboda abbana ya ce in faɗa maka yana son ka zo za ku yi magana. Allah, ai masha Allah, alhamdulillah, ina jaɗi wallahi. Allah na jaɗi wallahi. To yanzu abin da ya rage shine kawai ka sa lokaci. To maybe insha Allah bayan sallah magariba za mu shiga. Zan ga abokina sai da kone sai mu zo. To shikenan Allah ya kai mu gwanina. Wai sai dai ki haƙuri saboda zaman namu ɗan kaɗan ne. Da abba na kira ni zai aike ni nisa. Ai malam ba wani can wai zaka ce wai wani abba ya aike ka wani guri saboda kana so kawai in baka ka tafi ko? Ba ta bane ba. Ba ake ce mu dubi na. Sai rayuwa. Na zan je in mun da wanda kike. Kuma kawai dai makiya ne sai sa. Shikenan ba damuwa ai tunda abba ka ce a sauka lafiya. A gaida su umma. Dan jin koma. Shikenan. Nagode. Ba damu. Ajali in ya kama zuciya bayan fita sai dai uzuri ga wanda. Wato gaskiya soyayya na daɗi. Shi sa aka ce ka so mai son ka kuma ka aure mai son ka. Kamar kauna.
gwanina ba kai ya kamata ka faɗi wannan kalmar ba. Ni ce ya dace a ce na faɗa. Ito, haka yake. Amma kan yi ka sani domin ma san kaina. Domin ni san abin da yake ji a kanki. Ai ka san an ce ka so mai son ka. Ko da maye ne. To ai kuwa ni dai haka ne wannan magana take. Ni ne wanda lamba ɗaya wanda na fi kowa cancantar ki so shi duk duniyar nan. Saboda ni ne nake miki son gaskiya, nake son ki tsakani da Allah, ba son dukiya ba kamar yadda su wancanin ka suke yi. To kai kuma waye saka da kai? Wa kuma ya gayyace ka? Dakata, ni ya kamata in bashi hausa. Ba ke ba. Abin da ke so in gaya maka, ba tsoron ka yake ji ba. Don kuma ni ina tarbiyya kuma na sabo tarbiyya tun daga gidanmu. Dan haka kama kanka. To. Kai asuwa da har zaka zo ka ce wai kana da bakin gaya min magana. Waye kai? Talaka kawai. Me kake da shi in ba tsiya ba? To kar ka ji. Wallahi babu mai raban da ita. Sai Allah. Kuma ina so in gaya maka, ni ba kuɗi bane ka ni gurinta. Soyayya ce ta zahiri. Kuma ina son ta tana so na. Dan haka baka isa ka raba ni da ita ba wallahi. Kai kalan. Haka ce? Haka ce? Na san me zan yi maganin ka. Dakata Mubarak. Wallahi idan ka sake kai wani abu a kansa, to ina tabbatar maka ba ni ba kai. Su cutar ajali. Yarinyar can ta ban tausayi, ta kuma ban mamaki. Ko baccin kirki ban samu na yi ba. Wayan tambaye ku mana, ko da matan kun san juna ne? Dama kai ne kake hure mata kunne domin ta bijire umarninmu? A aran shi ke daɗe ba ni bane ba. Yaron nan da kuke gani Yusuf ɗan sarki ne, jikan sarki, ya gaji sarauta, kininmu ne. Dama ina so in je kasuwa a siyo 'yar malam kayan sawa. Na gode sosai da irin karamcin da kuke nuna min. Ajali in ya kama zuciya bayan fita, sai dai uzuri ga wanda da ka ya fada na yi nazari. So cutar ajali bai sanya zuci ta fada wani yanayi. Kumin uzuri babu shi ba ni ba za na rayu ba. Sai na dare na tabbata kun za a riski safiya, shi mai nema inda rabo wata ran shi zai dariya. Haƙuri riba tushe na farko in an yi zama na lafiya. Ya zanyi da su ni ba abin in cire in ya dashi ba. Haƙuri iyaye na ku ne za ku tallafa, ku bani abin da zuciya da ku so, kar ku zafafa da bi na so a zuciya da ruhi yana ta kai fafa. Bana ji ban gani so cutar ajali ciki take
zuba. babban lahani a zuciya tuntuni soyayye mini Na daina gani ba ni je kullum sai tunani, burin da yake a raina shi ne in samu magani, ma'ana hobbina wanda idan ba shi ba za na rayu ba.